DJ Sauti and the Big. Amana ne yarda da ni baby na. Ni da kai amana ne yarda da ni masoyina. Inda so akwai kauna, kaunar kina cikin raina. Masoyiya ta abar sona, kin san da so halitta ne, kuma so dalili ne, ka so a so ka hujja ce. Masoyina aminta da kai, ko a gida an yarda da kai, na san da ba a raba ni da kai, duk wanda ya taɓa mini kai, a kankani zan iya fasa kai, na san da ba a raba ni da kai, baby. Masoya a gamu ni da kai a bibi, kin san da san kina raina, mai gina so da kai baby, zan yi rawa da ke mu juya. a gamu dole ne a bar mu. Mai san ka so shi domin Allah, Na baka so rike amana, saboda so kar mu shiga illa.